Wai kai mutumi na za a yi a san kan wallahi kai yi wani kawai. Ai ba ga na tsugunna ba, ai nan tunani nake ta yi wallahi tun da. Gaskiya kamata ma tunani da yadda za a yi. Amma fa billahi lazi wallahi duk wanda ya sake sai ya ga sake. Bari mutum ya yi wara-wara ya ga yadda ake da ga dubu ana ɗin nan. Kai baka ga na yi shiru ba tun da. Kai fito ƙasa don mamu kai daga ina tare mana shi ne gida. Ai wannan ya fi mutu ya wuce gida. Wuce na taka ka. Wuce. Ka duba shege, ka duba ɗan iska fa. Kuna nan ka za su. Nan garanti ne wannan kai. Ai ni wannan ya ban mamaki gaba ɗaya ya fi mutiya. Wallahi matalauci ne kai. Shegen yaro, ai da tuni na ce uwarsa. Na ma sha za a samu ko wata riɗa ne a jikin shi. Riɗa. Matsiyaci. Ni ba yau fa ban ma fa sha sigari ba fa wallahi. Yanzu ya za a yi. Ni duk abin ma da yake. Allah ya koro dai wani kenan. Na ai man. Dan Allah don annabi ku sai mini iPhone. Dan Allah ku sai Sai maka iPhone. Shegiya. Kai. Bai shege ba zo mu buɗe banza. Abu ne take buɗe wayan nan. Ke mana ita. Ai da ka tsaya mun siyan maka. Ka tsaya. Wai ba a farko ake yi ake yi Ka ma. tsaya. Ka sani ko ya sa tsari. Kuma fa haka ne da iya da kai kanka yana ta. Bara uba. Kabura ube. Ka duba fa jacket ina lillahi. Kai. Wannan he wata shege ta kadda banza. Gaskiya ba mu canza waje layin nan gaba ɗaya ba mu ba ta runguwa layi. Bigo wannan ɗan ba za mu rai. Ai ni ma na yi babu da tun da ka san.